Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barkanmu da yau. Yawa don Allah tambaya nake, a wani state kuke a nan? Okay, wani local government kuke? Okay, a wani wuri ne kuke a nan? Okay, ana hidiman sallah. To yanzu ana kallon ku a duniya, me za ku ce masu yanku masu kallon ku a duniya? Kuna farin ciki da wannan ranar kenan? A ya kamata ina ganin shi a fuskan ku. Kamar farin ciki ya fi karfin musaltuwa ma. A to har da wata yarinya kaga ta nan sai murmushi take. Me sunanta? Sai da Maryam. A babban suna ne. To a babban suna ce, babban suna ce. To me wani irin fata kuke ma kowa da kowa? Amin alfarma annabi. Na gode da haɗin kai da kuka bani. Allah ya nuna mana na baɗi lafiya. Amin, mu muna godiya da kake yi. Amin, na gode.